hoto ba karamin wahala. Ainihin haka ake zuwa Legas wala ba zan ƙara sha'awar zuwa Legas ba wallahi. Ni gaskiya daina za a in dai mun koma gaskiya baran ƙara. Abin ya da. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai. Yawa barka dai. Yawa. Na wuni. Alhamdulillah. Lafiya lau. Allah ya sa mun yi sa'a ba Hausa ne dan uwa a irin mu. Da Allah Legas muka zo kuma guzurin mu ya kare mun rasa yadda za mu mun zagaya mun tafi mun yi yawo ba mu samu komai abinda ma za mu samu mu dan ci yayi wahala. Shine muke neman taimako a agaza mana. Kuma da yake kuma ka san lamarin Yarbawan kuma Legas din ne yanda yake. Duk wanda ka je gurin shi tabbatar ka mu yake yi. Sai a ta mana yare mu ko ba yaran nan muke ji ba. Ni ma sa ku kai na ji Hausa. Ikon Allah. Amma da yaran zan muku. Ikon Allah. Ikon Allah. Shekara 37 a Legas. Ya. Shekara 37. Gaskiya ne. Sosai ma gaya maka rabon mu da abincin gaya ma tun jiya tun karin safi. Tun karin safi. Gaya ma. Kai. Rabon mu da dan a mutu. Wallahi. Ana ma taimako neman taimako muke inda da ruwa kusa ko da abinci da Allah taimaka mana ga. To. Kai. Na tausaya mu. Gaskiya mu abin tausayi ne wallahi. In kana da muka yawo a garin nan. Wallahi abin tausayi ne mu. Abin sai a hankali. To shi za koma. To yanzu ma muna kan hanya ne. Kan hanya muke ba yanzu haka. To shikenan. Ga wannan yanzu na Masha Allah. Mun gode. Yawa. Mun gode. Yawa. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Da ana samun irin mutane irin wannan ai da lafiya lau. Dawon tuwa. Na'am. Wannan sashi a jaka. Sashi a jaka. Kun je kwaci ba? Mun samu. Kun fara samun liftar ruwan zafi. Sai a sha. Dama Yawa. insha Allah. To a kawo 100. A kawo 200 a 300. To shi kenan. Ko sai a kara. To mun gode. Yawa. Mun fa gode. Babu da. Mun fa gode. Ba komai. Allah ya saka da alheri. Yawa. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara arziki. Ina saboda ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai da ma duk wanda ya ce Annabi Muhammad ai bai tabewa. Wannan haka yake. In dai ka ce Annabi Muhammadu bismillah. To ba tabewa. Mun gode fa mun gode sosai. In kara. In kara? Mun rike ma kara kawai. To mun gode. Kara. Mun gode. Kai. Yawa. Sai an jima fa. Ba da yawa, sai an jima. Yawa. Amma zo mana ban Allah. Na. Bismillah. To. Ku irin wannan kudi aka ba ka gudun barayi. To kuma fa da wannan dan wannan amma dai to ya kake ganin ya mi mu ka san abin ka gaba. Wanda sai da ko muku sababbi. Mun gode fa. Mun gode sai an jima. Yawa. To lafiya ne. To kai wannan damin kudi haka. Kika sa aljiya barayi za su gani. Kuma fa da wannan ne kai na abin har tunanin haka ne. Na'am. Abin da nake so in ga ka san ibadan na hanyar ibadan ba lafiya. Hausawa na kokarin komawa gida. Ina ka sun kai kusan kamar 20,000 gurin. 20,000 ne? Na'am. To shikenan. Yawa. A da ko maka dala kawai. Za ka aje ta aljihu ko cikin zariya. Shi ke dan kota ma kusa ya ba mu dalil. Wai dama Alhaji gidanka ne nan? Kware kuwa. Iko Allah ya ba mu dalil. In ya ba mu dalil kaga in mun tafi can sai mu canza ba. To ina zuwa. To madalla. Muna gode. Muna jira. Mun fa gode. Muna jira. Kan hutuwa kamata mu samu inuwa mu fara cin abincin nan ko dai sai mun yi nisa. A kai mu samu mu karbi darhaman mu sa ta mu ware yafi mana mutunci. A gaskiya ne. Gaskiya. Ni babban tashi hankali na ga mu wuce a kinyele. In wuce a kinyele shikenan kwanci hankali. Na kosa ya fito ma ni ya ba mu wuce wallahi. Anya mutumin nan kana ganin zai fito kuma a zai fito mana tunda mutumin da ya imani kana 10,000 ya baka 250 kuma ai ka san adalci zai. Yawa gashi nan ya fito. Barka da fitowa. Lafiya. Lafiya kalau. Suwaye. Ya. Suwaye. Dan hutu sai Allah. Yanda ka karbi kuɗi wurin mu ka ce kuɗi sun yi yawa mu baka ka canjo mana ka bamu dala kuma ka shiga ka fito ka ce mana wai mu suwaye. Yaushe kenan? Shehu ka zo da kanka ba sako ba. Kai da muka ba kuɗi yanzu nan ka ba mu 500 Alhaji ha abinci ka ba mu. Ha abinci ka ba mu. Ha abinci ka ba mu ga ina ko ci ba mu yi ba. A gidan nawa ka ba ku abinci? Kai ka ba mu abinci da kai. Ni da kaina? Kai da kanka ka ba mu abinci. To ko kun mantuwa ne? Mantuwa kamar ya da hankalin ku ce mu mantuwa. Ko kala biyu ne a cikin gidan ne? Ko tawaye ne ku? Ni kadai ne gidan da ake to. To kai din ne kai ka karbi kuɗin mu ka shiga daga cikin ka ba mu abinci. Oke, ba ma kore ku kofar gidana ba. Za ku tada min hankali ku ce, kana san mu kuɗi ko? Alhaji kuma ga za ta kada tsakanin da kai? Mutumin nan yana nema ya zo mana da rainin hankali. Gaskiya. Ko? Na ga alama. To shikenan ina zuwa. Na fi ku iskanci. Na zauna Legas kasan gada. Na goma do. Na yi tuwo na yi soro na yi wasa da kura.
wasa da biri babu abin da ban yi wa Lagos za ku kawo min iskanci ai ba magana iskanci ai wannan ba magana iskanci mu ma shi umai ne da ka zai amma ma nan tsohon dan wuyi ne nan da kake gani na Qur'ani Allah da ina ni kaina na dade ina kwasa wannan a ga mun iskanci a gargashin gada muna mun tsohon yan wuyi san da bane wallahi Allah ka zo ma ga abincin